Assalamu alaikum, sunana Ali Isa Jita. Ina kira ga masoyana maza da mata. Sakamakon canjin ya tabbata. Ina kira da madangwalawa Baba Buhari Uri Umma a 2019 insha Allah. Domin mun ga canji kamar yanda muka faɗa, mun ga titina ta ko'ina kudu da arewa. Sannan mun ga yanda ake kama barayi. Saboda haka in 2019 ta zo, kada mu sake ba su dama. Mu tabbata mun dangwalawa Baba Buhari a jam'iyyar mu ta APC canji. Ife ga ne.